4, 4, 2, Malawao. Tunda rabbana ne ya kyale mu ko sun kama za su kyale mu. 442 ya dawo. Arewa akwai jarfa. Arewa ku saurara back to back to back za su kakkama. Is the Dasky or Vista on the beat? Baka jin magana 442 baka jin magana. Ba sa jin magana. Yaran nan ba sa jin magana. Ba sa jin magana. Yaran nan ba ta jin magana. Ba ma jin magana 442 ba ma jin magana. Ni kuma ya zan ji magana. Kai mota ai sai da fetur fa. Gun wanka sai na yi zindar fa. Ban balaga ba ban jin kunya fa. Ban tafasa ba ban san konewa. Neman network a ta dusan ma sai ka dage kai posting fa. Yan mata mara ɗauko thank you fa. Sun lura da ni har da girki. MTN na zama network. 442 ya zama subject. Zarians mu ba ma jin magana amma kuma ba ma jan magana. My baby left me, bata so na she rejects me. She know they call me Shegia. Baka jin magana, T-Swag baka jin magana. Bana ji Bata jin magana, yarinyan bata jin magana. bata ji Basa jin magana, yaran basa jin magana. ba sa ji. Ba ma jin magana, T ba ma jin magana. Mawaki ba dan iska bane, neman kuɗi sana'a muke Kaduna